أفقه قولي بهك، والسلام عليكم ورحمة الله. بركة مدونا مريتينا الصبر أخو قوات رمضان أشيكرا تدبو دايادة تريهدو دا أربعين دا هدو هجرا من زان الله صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة وانده يدي دا أشيرن دا بيار قوات أخو أشيكرا تدبو بيو دا أشيرن دا أخو ميلادية idan ba manta ba karatun mu na jiya mun tike da karshen suratul fatiha da haka yau zamu tashi farkon suratul baqara suratul baqara ita ce sura ta biyu idan mai lissafi ya dauko na surorin alqur'ani mai girma daga sama malai ce suratul baqarati madaniyatun suratul baqara an saukar da ita annabi yana madina bisa ga ijma'in malamai mana bayan hijira kenan وهي وآياتها 206 أو 87 آيوين تتريبيو دا 86 كو دا 87 وموضوعها الرئيسي أبند سورة تكي كرن تروى أخبار الناس كو إخبار الناس لا بارد لا بارم متاني كو لا بارن تد شوى متاني الذين اجتمعوا في المدينة ودند سكت ترى أجرم مدينة في ذلك الوقت أو انشلو كشي وقد جاءوا بآدات مختلفة وقد جاءوا بآدات وأقائد مختلفة ودند سكزود الآدود أكيدو ما بمبنتا فمنهم المؤمنون دقشكين سأقوي مؤمني الثابت إسلامهم وند مسلم شنسيار قايا كفو ومنهم المشركون دقشكين متانند سكي مدينة أو انشلو كشي أقوي مشركي الذين لم يأتني قل إسلام ودند سوكوتو كتما بسرك الدين المسلم جي أمسين الدين با البت دي ولا يدعونه كما سو بسيد أورج واسو مسلمي بني ولا يريدونه كما باسا سم مسلم جي ومنهم المنافقون كما دقج كم متانن أو النلو كتي أو كي منافقي الذين أتنق الإسلام باللسان ودند سوسين شغ مسلم جي أما دباكي دون قلوبهم بند دزوج يسو ومنهم أهل الكتاب اليهود والنصارى كما تكم متانا دكي زونا مدينة دقا وانشلو كتي أكوي يهودا و أكوي كما نصارى وان دأكي دنك ليسا أكراس دا أهل الكتاب ما ليش ولذلك سبو دهكا نبدأت السورة بذكر هؤلاء سي سورة تفارا دا أنبتا وإنن أصناف الأربعة دنغوجي قداه دون متاني وصفاتهم دفت الصفو فنسو ثم جمعتهم بالدعوة إلى الله سنة أكرشيكم سورة تدنك ليسو باكي لا تكرا يسو زوا قصد بألا مدعوك كنساركي سيتي وتقدمت بذكر ما يكونون به على السلم التاب كما سورة تابو اي تفار بياني دچوا غابن دمتاني ادن سكي ركو دشيزا سسامو تبتتشن امنشي دزمال لافيا ادوني سودكما الاهرا كما يتبين ذلك إن شاء الله في تفسيرها كما يد بيان هكا زيزو إن شاء الله دلا دلا أتشن تفسير سورة داك ينزمي سورارو أبن داكي سوي هكيتو كما رقى مدينة أقبانسا كما مدينة نم متاني إري هدني أتشنتا باين دا منزان الله صلى الله عليه وسلم يشغو أتشنتا أكوي مسلمي شيء النبن دا صحبانسا كينا أكوي كافري ودن دا سوبا مسلمي بني كما بس يدما دا مسلم شبا to sanna akwai munafikai an raba kafa wanda su a baki suna nuna suna tare da annabi amma a zuci ba sa tare da shi to sanna akwai kuma yahudawa akwai kuma nasara wanda ake kira da ahlul kitabi to wannan society na mutane guda hudu shine ya bada hoton madina a farkon al'amari da haka shine abin da suratul baqara za ta karantar da mu ta kuma fayyace mana komai dalla dalla daki daki da yardar Allah to gabanin mu fara karatu al-imam ibn kathir يا كاو حديثي ما ستارين يوا دسكينونا فلالر إتا سورة البقرة كاما دقا كان حد چيتا دا إيا كارن تاتا دا كما سنم معنتا يچي ذكر ما ورد في فضلها في مسند أحمد وصحيح مسلم والترمذي والنسائي أن أبي هريرة رضي الله عنه بياني أكان أبن ديزونا فلالر سورة البقرة حديثي يازو چي مسند نا إمام أحمد دا صحيح مسلم na imamu muslim da kuma sunan tirmizi da sunan nasa'i daga abu huraira Allah ya kara masa yadda anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace hakika manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kala yace
لا تجعلوا بيوتكم قبورا kada ku maida gidajenku su zama kamar makabarta. To ta yaya gida yake komawa kamar makabarta? Wanda mun sani akwai bambanci tsakanin gida da makabarta. Gida wajen rayuwa ne, makabarta kuma kufai ne, wajen matattu ne wanda ba su da rai. To dole ne ya kamata a samu bambanci tsakanin biyan. To amma wani lokaci akan yi kuskure, gidan kwana ya zama kamar me? Makabarta, makwancin matattu. To da haka manzo Allah ya ce kar ku yi haka. Sai yace fa innal baita alladhi tuqra'u fihi suratul baqara la yadkhuluhu ash-shaytan, domin duk gidan da ake karatun suratul baqara a cikin sa shaytan baya shiga, kuma wannan gidan bai yi kama da makabarta ba. To abun fahimta anan abu bi ne. Na farko, idan ba a karatun suratul baqara a gida ya zama me? Makabarta. Yayi kama da makabarta. To sannan idan ba a karatun suratul baqara a gida, shaytanu suna kai kawo a gidan, suna safa da marwa a gidan. To dukkan da gidan da shaytanu suke safa da marwa a gidan, ba za ka samu gidan ya zama cikin kwanciyar hankali ko natsuwa ko albarka ba, saboda tasirin shigar shaytanu marasa albarka a cikin gidan. To sannan wasu malamai suka ce wannan kenan kamar yana nuna ba a karatun Qur'ani a makabarta. Yanzu wani zaka ga ya dauki littafi na Qur'ani ko ya debi takara ya tafi makabarta yana tayi, ba a yin haka. Domin manzo Allah ya ce kada ku maida gidajenku kamar makabarta. Sai ya nuna cewa abin da ke maida gida kamar makabarta shine me? Rashin karatun Qur'ani, ko rashin karatun Qur'ani. Kenan ita makabarta ba a karatun Qur'ani a cikin ta, gida kuma shi ake karatun Qur'ani a cikin sa. Gida kuma matukar ana karatun Qur'ani a cikin sa, to ya zama ba kamar makabarta ba. Wannan hadisi Imam Tirmidhi yace sahihun hasan. A wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yace inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yusma'u fihi suratul baqara. Shaytan yana guduwa daga gidan da yake jin sauti ko aman suratul baqara a cikin sa. To kaga wannan ya nuna falalar suratul baqara. Ba wata sura daga cikin surorin Al-Qur'ani da Annabi yace tana kore shaytanu daga gida sai suratul baqara. Da haka wannan falala ce ga ita wannan sura. Ibn Kasir yace wa qad rawat Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala. Imam Tirmidhi da Imam An-Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yace ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'athan, Annabi ya tura waɗansu sahabbai dan su je biyan wata bukata ko ta da'awa ko ta kai hari na jihadi. Wa hum zawu adad, kuma suna da adadi, ma'ana suna da yawa. Fastaqra'ahum, lokacin da Annabi zai tura su sai ya ce da kowannen su zo kai min karatun Qur'ani. Wannan yazo ya karanta ya tafi, wannan yazo ya karanta ya tafi. Fastaqra'a kullu wahidin minhum, kowanne daga cikin su yazo yayi karatu, yazo ya ambaci. Fastaqra'a kullu wahidin minhum, mazala yaji karatun kowanne ɗaya daga cikin su. Ma ma'ahu min al-Qur'ani, na abin da yake da shi na al-Qur'ani. Fa ata ala rajulin, ana haka sai Annabi yazo kan wani mutum. Min ahadathihim sinnan, shi ya fi kowanne cikin mutanen karancin shekaru, ma'ana shi ne yaron cikin su. Fa qala, sai Annabi yace da shi, ma ma'aka ya fulan, kai wane mai ka haddace na Qur'ani? Fa qala, sai yace ma'iya kaza wa kaza, na haddace abu kaza da abu kaza na Qur'ani. An gane ko? Sannan sai ya ce wa suratul baqara, ko wa suratul baqara, kuma tare da haka na ma haddace suratul baqara. To anan ne sai Annabi ya ma baki. Fa qala, yace da shi, amma aka suratul baqara, daga sai kake ka haddace suratul baqara? Fa qala rajul na'am. Fa qala na'am, sai mutumin yace eh. Qala, sai Annabi yace idhhab fa anta amiruhum, to tafi kai ne shugaban su. Ma'ana yana daga cikin requirement, ka'idoji da Annabi yake dubawa wajen nada mutum shugaba, shugabanci na addini da na rayuwa ya zama ka iya karatun Qur'ani, musamman kuma a ce ka haddace suratul baqara. Kowace gwamnati da kowane shugaba yana da sharuɗa da ka'ida na ɗaukar ma'aikaci a ma'aikatarsa. To manzo Allah yana daga cikin sharuɗansa da ka'idarsa na ya ɗauke ka ma'aikaci a ma'aikatarsa, wacce Allah madaukakin sarki ya wakilta shi ya dora shi a matsayin shugaba, ita ce ma'aikatar musulunci. Shine sai ka iya karatun Qur'ani, kuma musamman a ce ka haddace suratul baqara. Yanzu kaga a dokance a Najeriyance
idan zaka zama dan majalisa akwai kaidojin da sai ka cika na jaha ko na tarayya in zaka zama sanata akwai kaidojin da sai ka cika sai ka samu soso certificate takarda ta gama kaza ko ta gama kaza ko ta gama kaza to shi manzo Allah in kana so ka samu aiki ko dai ka zama sanata ko dan majalisa ko gwamna ko kaza to sai ka iya karatun qur'ani kuma daga ciki a ce ka haddace suratul baqara to shi yasa dukkanin shugabancin da za a dora shi bisa ga wannan kaida zai yi kyau saboda shugabanci ne wanda Allah da ma'aiki suka yarda da shi ashe kaga wannan yake nuna addinin mutane yana tafe ne da rayuwar su babu bambanci tsakanin addini da rayuwa addini rayuwa ce rayuwa kuma addini ce in dai annabi yana tambayar shugaba kafin ya nada shi shugabanci sai ya iya karatun qur'ani sai ya haddace wasu surori na alqur'ani kaga wannan yana nuna wajibi ne a ce shugabanni su san addini wajibi ne wanda zai shugabanci na rayuwa ya zama ya san me addini to matukar ana haka kuwa al'amura za su tafi da kyau amma matukar za a bambance tsakanin biyin a ce daban suke a raba su to ba za a taba zama lafiya ba zaka samu mutane ne makafi a ce su za su yi jagoranci to taya makaho zai yi jagoranci shi dan adam ido bi ke gare shi idan kallon duniya da idan kallon lahira wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya duk inda ido daya ya samu matsala to ba a gani mai kyau to daka dai wannan hadisan da makamantan su suna nuna falalar suratul baqara ibn kasir yake cewa wal baqaratu jami'uha madaniyatun suratul baqara baki dayanta ta sauka ne a madina bila khilafin babu sabani tsakanin malamai min awail ma nazala biha kuma tana daga cikin surorin farko ma da suka sauka a madina yace lakinna qawluhu ta'ala fihi sai dai fadin Allah cikin suratul baqara da yace wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah a karshe karshe yace yuqalu innaha akhiru ma nazala min alquran wasu malaman ulumul quran sun ce ita ce aya karshe da ta sauka ta alqurani ana nufin aya karshe wacce take bayani akan hukunce hukunce domin ku sani qur'ani ya kasu kaso biyu akwai ayoyin hukunce hukunce akwai ayoyin labarai shine Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila duk kalmomin ubangijinka sun cika sidqan gaskiya wa adilan da adalci malamai suka ce gaskiya ta fuskan labarai duk labaran qur'ani babu ƙarya nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadhal qur'an wa in kunta min qablihi la min al ghafilin ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا داك دل لبار القرآن ياتك كما جسكياني وعدلا كما تفسكر عدلتي دك آيو يوم القرآن دسكي مغانا أكاو هكونچا هكونچي بري عدلتي نباب زالينتي أجي داك آيو يوم القرآن أنا كسا سجدا بيو آيات الأخبار دا آيات الأحكام إذا ما لم يسكا چي آيا كذا إتاكي تكارشان سوكا القرآن ba ana nufin dukkanin sa ba a ta bangaren da ayat ta bayyana idan bangaren hukunce hukunce ne to ana nufin ita ce ayat karshe ta hukunce hukunce idan bangaren labarai ne to ana nufi ita ce ayat karshe ta fuskar labarai shi yasa duk wanda yake nazari a cikin abin da ya shafi kimiya da fasahar qur'ani ulumul qur'an zai ga maganganun malamai da yawa wasu ce aya kaza ce ta karshen sauka wasu ce aya kaza ce babu cin karo tsakani wanda yace ayar wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ita ce karshe yana nufin ayoyin hukunce hukunce wanda suka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati ita ce ayar karshe suna nufin ta fuskar labarai domin kowace ayar in ka kalle ta da kyau zaka ga akwai wani sako da take kunshe da shi wannan tana magana ne akan hukunce hukunce domin ta biyo ayoyi ne da suke magana akan haramcin riba an gane ko sai a ƙarshe Allah yace wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah daka ayatul ahkami ce amma waccan kuwa ayoyin labarai ne tana bada labari ne akan cikar addini da cikar ni'ima al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dinan daka wannan aya a bisa ga maganganun malamai mafi inganci kan cewa ita ce ta ƙarshe a babin hukunce hukunce ibn kasir ya faɗi wannan anan yace yuqalu innaha akhiru ma nazala min alqur'ani wa yahtamilu an takuna minha zai iya yiwa tana daga cikin ayoyin da suka sauka na karshe koda ba ita ce ta karshen karshen ba wa kadhalika ayatu zina ayatu riba min akhiru ma nazala hakanan ayoyin riba su ma suna daga cikin karshe karshen ayoyin da suka sauka wa kana khalid ibn ma'dan
yusammi al-baqara fustat al-qur'ani daya daga cikin manyan malamai magabata yakan ce da suratul baqara ita ce rufin al-qur'ani kaga ku gida in babu rufi gida bai kammala ba to qur'ani baya cika sai da suratul baqara ita ce rufin sa kamar yadda gida baya kammaluwa sai an masa rufi kala ba'dul ulama wasu daga cikin malamai suka ce wahiya ita suratul baqara mushtamilatun ala alfi khabarin ta kunshi labari dai har guda dubu idan yanzu zamu fara karanta ta ka dau salo na lissafi labari har mu kai ga karshen ta zaka fita da sakamakon labari guda dubu wa alfi amrin kuma ta kunshi umarni guda dubu ita suratul baqara umarni ko dai ko bari domin dukkanin su umarni ne da wanda aka ce kai da wanda aka ce ka bari dukkanin su umarni aka baka to ta kunshi ire-iren waɗannan umarni su ma guda dubu wa alfu nahyin kuma ta umar ta kunshi umar hani guda dubu kenan wancan umarni nayi wannan kuma umarni na bari kowanne dubu dubu wa qala al-aduna masu kidanye na ayoyin qur'ani sun ce ayatu hami atani ayoyin ta 200 ne wa 80 wa 70 da 87 ayat na adadin ayoyi wa kalimatuha adadin kalmomin suratul baqara 6000 kalima tana da kalmomi guda 6000 wa 221 kalima da kuma 221 wa hurufuha harufan cikin suratul baqara 25000 25 ne wa 500 harfin da kuma 500 Allahu a'lamu Allah shi ya bar wa kansa sani fatan mu Allah ya bamu ikon karanta ta daidai ya bamu ikon yin bayanin ta daidai ya bamu ikon yin aiki da abin da ta kunsa mai Allah yace a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin bayan bismillah ubangiji madaukakin sarki yace alif lam mim alifun da lamun da mimun malamai suka ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika Allah kadai ya bar wa kansa sani dangane da abin da yake nufi da haka alif lam mim ana kiransu da alhuruful muqatta'a wanda bahaushe yake ce da su kuraman baki waɗansu harufa ne na babbaku da Allah ya bude wasu daga cikin surorin alqur'ani da su adadin surorin da aka bude ire-iren waɗannan adadin surorin da aka bude da ire-iren waɗannan harufa cikin surorin alqur'ani guda 29 ne qur'ani yana da sura ɗaiɗai guda 114 to cikin 114 Allah ya bude guda 29 da ire-iren waɗannan harufa ko dai alif lam mim ko kuma alif lam ra ko alif lam mim sad ko alif lam mim ra an gane ko ko ha mim ko kaf ha ya ayin sin qaf an gane ko ko ire-iren haka ko sad ko qaf ko yasin idan ka tarkata su gaba ɗaya zaka ga guda 26 ne malamai sun yi sabani akan ire-iren waɗannan harufa zance mafi inganci shine abin da muka faɗa Allah kadai ya bar wa kansa sani na abin da yake nufi da su to amma akwai malamai da suka yi ijtihadi waɗansu sukan ce wai bayani suke yi akan adireshin alqur'ani amma a takaice abin nufi suka ce alif din nan tana nufin Allahu ai shi qur'ani asalinsa minallahi daga Allah yake to sannan lamun din suka ce tana nufin jibrilu domin a cikin jibril akwai harful lam kamar yadda a cikin Allah akwai harful alif daka alif ya wakilci Allahu lam ya wakilci jibril to abin nufi qur'ani daga Allah ne kuma ta hanyar jibrilu kamar yadda Allah yake qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika liyuthabbita alladhina amanu kace rai mai tsarki shi ya sauko da qur'ani daga wajen ubangijinka dan ya tabbatar da imani a zukatan masu imani nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin man kana aduwwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin to da ka suka ce qur'ani daga Allah amma ta hanyar jibrilu
suka ce mimun kuma tana nufin Muhammad abin nufi min Allah bi wasitati Jibril ila Muhammad da haka wannan shine adoration alqur'ani daga Allah ne ta hanyar malaika Jibrilu zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wadansu malaman suka ce ba haka ake nufi ba da alif din da lamun da mimun din dukkanin su takaicewa ne na wadansu daga cikin sunayen Allah suka ce alif tana nufin Allah lam tana nufin al-jalal an gane ko sannan suka ce mim tana nufin al-majid ma'ana dai dukkanin su wai takaicewa ne na wasu daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala to amma maganar da tafi kowace magana daukar hankali kuma za ta fi jan hankalin mai hankali ita ce maganar da al-imamu shaukani yayi a cikin littafin fatwul qadir al-jami'u bayna fannay ar-riwaya wa ad-diraya fi ilmi at-tafsir yace waɗannan kuraman baki ubangiji ya kawo su ne dan ya kalubalanci larabawa da su shi yasa ma waɗansu malamai suna kiran su da al-huruful tahajji harufan kalubale da yakure Allah yana so ya kure larabawa ne da su abinda ake nufi shine tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana tun zamanin annabi Isma'il ma'ana kafin a haifi manzon Allah da shekaru dubunnai larabawa suna da alif har izuwa ya'u babbakun su wanda suke hada kalmomi da shi kuma suke hada zance na yau da kullun da shi ba wai addinin musulunci ne ya kawo alifun ba'un ta'un zuwa ya'un ba daman larabawa suna da abun su to amma sai dai da musulunci yazo sai amfani da alifun ba'un ta'un har zuwa ya'un sai yazo da qur'ani wanda kuma qur'anin yazo ya gagare su da haka kamar Allah yana cewa ne in kun isa waɗannan haruffan da kuka san su tun iyaye da kakanni kuka saba hada kalmomi da su ku hada jumloli da su ku tashi zance gashi mu mun yi amfani da su mun zo da wata magana da ta gagare ku in kun isa kuma ku yi amfani da su ku kwaifaye mu to amma kuma sai suka kasa shi yasa al-imam shaukani yace zaka ga duk inda Allah ya bude wata sura da ire-iren waɗannan harufan to abin da yake biyo bayan su shine magana akan Qur'ani kamar nan da yace alif lam mim sai yace zalikal kitabu kaga Qur'ani kenan a ali imran da yace alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sai yace nazzala alaykal kitaba to haka nan a cikin suratu al-a'rab alif lam mim sad kitabun unzila ilayka min rabbika fala yakun fi sadrika haraj to haka nan farkon suratu yunus alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim farkon suratu hud alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat haka in kai ta tafiya zaka je ga karshe sad wal qur'anil dhikr yasin wal qur'anil hakim qaf wal qur'anil majid suka ce waje ɗaya ne kawai kila za a samu sabani shine wajen nun sai aka ce wal qalami wa ma yasturun shi ba an baci qur'ani ba suka ce to amma dai an kicin buri ne an tidila ai an yi magana akan alqalami shi kuma alqalami ai shine dai mai rubutawar da haka suka ce duk abu ne an gudu ne ba a tsira ba ma'ana dai duk abin haka yake to da haka ubangiji yana kalubalantar su ne abin lura da kyau ya ƴan uwa shine waɗannan harufan in muka lura da kyau zamu ga a wasu surorin Allah ya hada kwaya uku ne a farko kamar anan alif da lamun da mimun amma wani wajen sai ya kawo biyu kamar yasin a wani wajen sai ya kawo hudu sama da uku alif lam mim ra to haka in ka ci gaba da lissafi zaka tike karshe shida zaka kai kaf ha ya ain sin an gane ko to haka nan alif lam mim alif la ha mim ain sin qaf ba sa wuce guda shida da haka dai waɗannan su ne abinda ake kira da al-huruful muqatta'a kuraman baki ko babbaku wanda Allah madaukin sarki ya kalubalanci larabawa da su dan in sun isa su kwaikwayi al-qur'ani wanda aka gine shi da ire-iren waɗannan harufa kalmomin sa da kuma jumlolin cikin sa ubangiji madaukakin sarki yace zalikal kitabu wannan littafi da kuke gani la raiba fihi babu kokonto a cikin sa al-kitabu anan ana nufin al-qur'ani tare da cewa kalmar al-kitab ba qur'ani kadai ake gayawa ba ana gayawa sauran littattafai da Allah ya saukar kamar at-taura ma kitabu ce linjila ma kitabu ne zabura ma kitabu ne amma dai anan al-kitab al-qur'ani ake nufi
amma a wani wajen yazo da wani ma'anar da ba qur'ani ba wa idh atayna musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun kaga alkitab a can da aka ce atayna musa at-taura ake nufi amma ita ma an kirata da suna alkitab kana an-nasu ummatan wahida faba'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa munzirina wa anzala ma'ahum alkitaba Allah yace mutane da sun kasance akan turba madaidaiciya kwaya daya dukkaninsu akan bautar ubangiji babu mai shirka babu mai bid'a Abdullahi dan Abbas yace tsawon shekara dubu haka aka zauna a duniya tun daga zamanin annabi Adam zuwa bayyana annabi Nuhu shekara dubu a wannan lokacin ba kafiri ba mai sabawa Allah babu dan bid'a ba mai shirka kowa akan kyakkyawar aqida akan turba annabawa to amma ana nan sai kuma al'amura suka fara canjawa shine sai mutane wasu suka fara baudewa wasu suka fara canja hanya wasu suka fara gurbacewa fa ba'atha Allahu an-nabiyina sai Allah shi kuma ya rinka aiko annabawa mubashirina masu albishir wa mundirina masu gargadi wa anzala ma'ahumul kitaba ya saukarwa da kowannan su littafi to anan kowanne annabi littafin sa an kira shi da alkitab tare da cewa kuma yana da laqabi na musamman idan ka ce jikin annaba wannan akwai Musa to kaga laqabin littafin sa shine at-taura cikin annaba wannan akwai Isa laqabin littafin sa shine linjira cikin annaba wannan akwai Dawud laqabin littafin sa shine zabura wa ataina Dawuda zabura to amma dukkan su in zaka dinkule kuma sunan su ne alkitab wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nas fi maktalafu fi to dai amma anan abinda ake nufi da alkitab shine qur'ani shine mala yace hadhal qur'anu huwa alkitabul kamilu abinda ake nufi da zalikal kitab wancanan ka littafi shine alqur'ani domin shine cikakken littafi wanda ya shafe dukkanin wani littafi duk wani littafi da ka sani a duniya in ba qur'ani ba sai ka samu yana da tasgaro ta wani bangare sai ka samu ina ma a ce an sa kaza amma ba a sa ba ko ina ma ba a sa kaza ba kuma alhalin an sa amma qur'ani ne duk yadda zaka kai ka kawo duk abin da kake nema a cikin sa zaka samu in dai da sunan addini ne da sunan Allah ya maka bayani ne gamsashe to qur'ani ya gama ba abin da ya rage ba abin da bai sa ba ma farradna fil kitabi min shay innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl وكل شيء فصلناه تفصيلا كان ذلك في الكتاب مسطورا an gane ko na'am ubangiji yace la raiba fihi babu kokonto a cikin sa kalmar ar-raib yana nufin shakka kokonto to shi qur'ani babu kokonto a cikin sa kokonto ta fuskar kasantuwar sa daga Allah ba kokonto akan wannan in ma kana jin akwai shakka a zuciyarka game da wannan to ka cire babu qur'ani kai tsaye littafi ne daga Allah subhanahu wataala ubangiji shi yayi magana da shi shi qur'anin maganar Allah ne duk wani sako da kake gani a cikin alqur'ani kai tsaye daga Allah ne babu daidai da dugo daya na wani wanda ba Allah ba a cikin alqur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam bai da daidai da silin gashi na maganar kankin kansa a cikin qur'ani duk abin da ka gani a qur'ani maganar Allah ce shi annabi nasa kawai shine isarwa shi yasa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin da a ce zai sa mana wani sashin zance a cikin qur'ani wanda ba namu ba ya ƙara a matsayin nasa la khazna minhu bil yamini da sai mun kama shi kamu na hannun dama ma'ana kamu mai tsanani thumma laqata'na minhu alwatin kuma da sai mun yanke masa jijiyar laka duk wata alaka dake tsakanin mu da shi sai mun yanke ta fama minkum min ahadin anhu hajizina kuma ba wanda isa ya kare shi a wajen mu cikin ku ma'ana ya bashi tsaro ko ya bashi kariya to kaga cewar Allah ya faɗi wannan ya nuna kenan dukkanin Qur'ani maganar Allah ce babu maganar wani wanda ba Allah ba to amma duk da haka akwai kafiran da suke shakka game da haka suna ganin ya za a yi a ce wannan Qur'ani ya zama maganar Allah ya za a yi Allah in zai yi magana kuma sai ya turo dan adam da maganar ai da sai ya zo da kansa ko kuma ya turo mala'ika shine Allah madaukakin sarki ce walaqad na'lamu انما يقول انهم يقولون انما يعلمه بشر سي الله يجي لسان الذي يلهدون اليه اعجمي وهذا لسان عربي مبين من سني daga cikin su akwai wadanda suke cewa qur'ani ba magana Allah bace ba wani ne yake koyawa annabi shi kuma yake zuwa yake ga yawa mutane sai Allah yace ƙarya ne wanda suke jingina magana zuwa gare shi asali ma ba balarabe bane
shi ko wannan qur'anin littafi ne balarabe mai fasaha ya za a yi wanda ba balarabe bai iya yin larabcin da zai gagari larabawa ai ba zai yi ba da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minuna wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkaruna tanzilun min rabbil alamin qur'ani ba magana boka yayi bane domin wadansu sun ce bokanci ne irin shirbici ne na boka irin surkulle na boka Allah ya ce ba haka bane wala biqauli sha'ir kuma qur'ani ba maganar mawaki bane domin wadansu sun ce ai qur'ani yayi kama da zancen waka yayi kama da tsari irin na mawaka sai Allah ya ce ƙarya ne ba maganar waka bace ba kuma shiri ne irin na mawaka ba kuma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghila in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin da kadhalika alkitabu la rayba fihi ay la shakka fihi annahu min indillahi wannan qur'ani babu kokonto a cikin sa kan cewa shi daga Allah ne liwuduhi barahinihi saboda fitowar dalilai dangane da hakan a fili hudan lil muttaqin shi qur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah mana shi qur'ani shiriya ne to amma shiriyar wa yake cin gajiyar ta sai mai tsoron Allah an fahimci wannan abinda ake nufi dai shi qur'ani littafi ne na shiriya to amma dan kasantuwar sa littafi na shiriya ba yana nuna kuma kowa zai shiri da shi ba kamar yadda magani ne idan aka ce abu kaza magani ne ba yana nufin kowa kuma ya sha zai warke ba a'a zai iya yiwa ba ka da lafiya ba shi da lafiya ba su da lafiya kuma ga magani a zo a bawa kowa amma wani ya warke wani bai warke ba lokacin da ka sha magani sai baka warke ba matsalar a maganin ce ko a kai ne matsalar a kai ne ba a maganin bane qur'ani littafin shiriya ne to amma me yasa waɗansu suke shiriyuwa in an karanta musu wasu kuma ba sa shiriyuwa matsalar ba a qur'anin bace matsalar a su ne wa idza ma unzilat suratun faminhum may yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun Allah yace duk lokacin da qur'ani ya sauka sai ka ji wadansu suna cewa ayyukum zadatu hadhihi imanan waye wanda wannan ayoyin da suka sauka suka kara masa imani ma'ana mutane suna tambayar junan su ijunan su sai Allah yace fa amma allazina amanu kaga mu'minan kwarai wanda suka shirya wa imani suka wanke zuciyarsu dan karbar gaskiya fazadatuhum imanan qur'ani da ayoyin sa in suka sauka sai su kare su da imani wahum yastabshiruna sai kaga suna farin ciki amma wa amma allazina fi qulubihim marad wanda a zuciyarsa akwai cuta ta kafirci ta munafurci ta shirka ta nunkufarci to shi wannan ko qur'ani ya sauka a madadin yayi masa amfani baya masa amfani sai dai ya cutar da shi a madadin ya warkar da shi sai dai ya kara masa cuta fazadatuhum rijsan ila rijsihim qur'anin sai ya kara masa ciwo akan ciwon da yake da shi wama tuwahum kafiruna sai ya mutu yana kafiri malamai suka ce misalin yadda zaka fahimta shine ubangiji da zai saukar da ruwa daga sama ya saukar da ruwan sa ne tsaftatacce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura to amma lokacin da ruwa ya sauka a ƙasa zaka ga wani wajen yana da kyau wani wajen kuma me bai da kyau ya danganta da mazubin da ruwan ya sauka a cikin sa idan ka tara kwankwankakken kwano ruwa ya sauka daga sama a cikin sa sai ya zama me tsaftatacce amma idan ka aje kwano da kwata da dauda da miya da maiƙo a cikin sa sai ruwan ya sauka ya zaka ga ruwan mara kyau to matsalar a ruwan ce ko a matari to haka zukatan bayi suke akwai zuciyar da take tsaftatacciya ta yi imani ta sallama wa Allah duk abin da yazo daga Allah ta yarda da shi duk abin da aka ce annabi ne ya faɗa ya tabbata ta yi imani da shi to ita wannan duk lokacin da wahayi ya sauka akan ta sai dai ya ƙara haɓaka ta imani ya dada burin ƙasa a cikin ta amma akwai zuciyar da take da dauda me ita bai sallama wa Allah sallamawar da ya kamata yayi ba yana da shakka game da wasu abubuwa in aka ce annabi ya ce shi baya yarda to wannan kamar kwano ne mai mauko mai dauda mai kwata ruwan sama ya sauka a cikin sa da ya sauka ruwan maimakon yayi amfani sai ya dada lalacewa da haka qur'ani shiriya ne amma ga wanda zuciyarsa take tsaftatacciya mai imani mai yarda da Allah subhanahu wataala mai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sallama masa amma duk wanda a zuciyarsa akwai munafurci duk wanda a zuciyarsa akwai nunkufarci duk wanda a zuciyarsa akwai jin shi ma ya isa ba zai iya sallama wa Allah ko ma aiki kai tsaye ba to ko qur'ani ya sauka ba zai masa amfani ba
shi yasa Allah anan sai ya kebance shiriyar Qur'ani sai ya ce lil muttaqina ga masu tsoron Allah an gane ko kamar yadda Allah ya ce ai wa'azi ne sai ya ce wa'azin yana amfanar mu'minai kowa zai iya jin wa'azi amma wane ne wanda wa'azi zai amfane shi sai mai imani duk lokacin da akai wa'azi bai amfane ka ba matsalar ba a wa'azin ba ce aina ne akai ne da haka sai ka tsara ka sake shirye kanka ka tsarkake zuciyarka dan wa'azi yayi maka amfani wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin to haka nan qur'ani hudan lil muttaqin shirya ne ga masu tsoron Allah Allah ka sa mu cikin su da rahmarka mala yace wa huwa aidan kulluhu hudan kuma shi qur'ani baki dayansa din shirya ne wa irshadun kuma shiryawa ne lil ladzina yaj'aluna bainahum wa bain uqubati llahi wiqaya ga waɗanda suke kokarin sanya shamaki tsakanin su da azabar Allah dun bawa mai hankali mai tunani kullun tunaninsa shine me zan yi in tsira daga azabar Allah me zan yi in samu tsari daga wuta to wannan shine asalin kalmar attaqawa mai kokarin haka shi ake kira da suna muttaqi in su da yawa ne sai a ce muttaquna ko muttaqina masu tsare kansu ta hanyar bin Allah daga fadawa cikin azabarsa an gane ko to da haka ubangiji subhanahu wataala ce shi qur'ani shari'a ne amma ga masu irin wannan dabi'a mala yace min fi'lin aw tarkin sune masu yin aikin da Allah ya sa su ko su bar abin da ya hane su dangane da su samu tsira ko su samu tsari daga azaba fattaqawa idan takunu bimtisalil awamir wa ijtinabin nawahi dan haka taqawa abinda ake nufi shine bin umarni da gujewa hane-hane na ubangiji wa bidhalika tattaqin nara ta haka ne mutun zai samu tsari daga wuta wa tattaqi mai wal muttaqi man yaf'alu dhalika kuma in aka ce wa mutum muttaqi to ana nufin mai aikata haka mai bin umarni da gujewa hane-hanen ubangiji dan ya samu tsari daga wuta mala yace wa bayyana al muttaqina bi qawlihi sai ubangiji zai yi bayani akan su waye masu taqawa din bi qawlihi cikin maganganunsa da za su zo a nan gaba yauso da dama wani zai iya cewa ni ma mai taqawa ne wancan ma yace ni ma mai taqawa ne to Allah ya raba gaddama da kansa waye mai taqawa wani zai iya cewa in shi baki ne bakake ne kawai masu taqawa saboda san kai irin na bakin mutum in shi fari ne sai yace farare ne kawai masu taqawa in namiji ne zai iya cewa kawai maza ne masu taqawa in mace ce ta iya cewa kawai mata ne masu taqawa in mai mulki ne sai yace kawai masu mulki ne masu taqawa ka talakawa ba sa da taqawa in talaka ne zai ce ai talaka ne kawai mai taqawa masu mulki ba su da taqawa to Allah ya raba gaddama sai Allah zai gaya mana sifofin masu taqawa in an same su a cikin maza su ake nufi in a cikin mata su ake nufi in a cikin talakawa su ake nufi in a cikin masu kuɗi su ake nufi in a cikin masu mulki su ake nufi in farare in bakake in yan binni in yan ƙauye kuma yadda zaka ji ko ina za a iya samun mai taqawa domin taqawar ba yare bane ba launin fata bane ba gari bane dabi'a ce da halayya da kuma ayyuka na gargari sai Allah ya ce mai الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ الله yace allazina su masu takawa sune wa'anda yu'minuna suke bada gaskiya kalmar yu'minuna fi'ili ne mudari'i abinda wannan yake nunawa shine shi imani ba sau daya ake yin sa ba imani sifa ce da ake so kullun ka lizumce ta kullun ka kasance tare da ita ba ka ce jiya nayi ba ko yanzu ina yi ba ko nan gaba zan yi ba so ake ya zama jiya kai yau ma kana yi gobe ma zaka ci gaba da yi shi yasa Allah sai kawo abin da ake kira da alfi'ilul mudari fi'ili mudari'i aikin da ke nuna faruwa da kuma ci gaba da wakana sabanin fi'ili madi abin da ya wuce ko fi'ili amri abin da zai zo nan gaba da haka shi fi'ili mudari'i yadullu alal hali ne wal istiqbali ma'al istimrar yana nuna yanzu haka ake ciki dama haka aka kasance kuma gaba ma za a ci gaba da kasancewa da haka shi mai taqawa kullun yana imani domin shi sifofi ko abubuwa na imani ba lokaci guda suke zuwa ba suna zuwa ne daki daki lokaci lokaci hali bayan hali
yau a ce da kai kaza dan a gani zaka yadda in ka yadda gobe ma sai a sake cewa kaza a gani zaka yadda in ka yadda jibi ma sai a ƙara to da haka za a yi ta tafiya har ka koma ga Allah da ka allazina yu'minuna sune waɗanda suke ba da gaskiya bil ghaibi da abin da yake na ghaibu mala yace bima gaba anhum shine abin da ya faku gaburan su min alba'thi na daga tashin alkiyama wal jannati da aljanna wan nari da wuta duk abin da dan adam bai ganshi ba bai shanshane shi ba bai dandane shi ba bai taba shi da hannu ba bai ji shi da kunna ba to wannan shine gaibu an gane ko mala ainun ra'ad wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi bashar duk abin da ido bai gani ba kunne bai ji ba zuciya ba za ta iya hararo shi ba to wannan shine gaibu to da haka malamai suka ce shi imani mafi rintsinsa shine kai da abin da baka gani ba a ce maka abu kaza akwai baka ji shi ba baka gan shi ba kuma ka ce na yadda to shi yasa malamai suka ce mafi girman gaibu da wannan ma'anar shine Allah mana allazina yu'minuna bil ghaibi wadanda suke imani da abin da basu gani ba basu ji ba basu taba ba zuciyarsu ba za ta iya tunano shi ba to mafi girman wannan abin ko shine Allah subhanahu wataala domin shi Allah ido baya ganin sa لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير الله مدوكين سركي با اتنانو شي da zuci sai dai ai imani da shi Allah madaukakin sarki ba za ka ji kanshin sa da hanci ba an gane ko to wannan shine mafi girman gaibu to bayan wannan mala'iku ma gaibu ne domin dan adam baya ganin mala'ika amma tare da haka yayi imani da cewa akwai su aljani ma gaibu ne dan adam baya garin aljani amma kuma ya yadda akwai shi wannan ma gaibu ne wuta ido bai ganta ba aljanna ido bai ganta ba kwanciyar kabari zuciya bata isa ta tunano maka yadda ake yin ta ba sai wanda yaje kuma in an je ba adawa balle azo a bada labari tashin alkiyama da aka ce za a yi gaibu ne ba wata kamera da ta isa ta dauko maka ga yadda abin yake gaya maka akai za a yi kai kuma abin da ake so shine ka yadda to shi mai tsoron Allah na daga cikin sifarsa ta fili da yake bayyana da ita shine yadda da gaibu Allah ya ce abu kaza akwai na yadda shi kansa Allah na yadda akwai shi aljanna gaskiya ce wuta ma gaskiya ce kwanciyar kabari gaskiya ce tashin alkiyama gaskiya ne hisabi ma gaskiya ne wannan shine gaibu matakar ka yadda da wannan to kana cikin almuttaqina an gane ko amma matakar kana jin ya za a yi in yadda da abin da ban gani ba to baka cikin almuttaqin matakar Allah ya faɗa domin ba komai bane dan adam ya isa ya gani akwai abin da rashin ganin ka gare shi a yau shine zaman lafiyar ka in aka nuna maka shi to ka tashi daga aiki shi yasa kafirai suka cikawa Allah baki suka ce inda gaske ne so Allah yake mushriya to ko ya zo da kansa ko ya turo mala'iku mu gansu mana wa qala allazina kafaru laula nuzila alaina mala'ikatu aw nara rabbana kafirai suka ce inda gaske Allah so yake mushriya to ya turo mala'iku mana ko kuma ya zo da kansa kai kaga wannan ta'addanci ne ba mala'ika ba yanzu zaki aka ya ritsa kai ya bude baki kawai a nuna maka zaki ku kicibus a wani lungu ba gida gaba ba gida baya lungun irin lungun nan na kaci uwa ka wanda ba a fita kawai zaki ya ritsa ka ku ga juna ya bude baki ya kada ma ya kada gashin kansa ya kyale ka bai ma komai bai tafi ka gani sati nawa zaka kana mugun mafarki wanda kana ganin sa fa a talabijin kai wallahi wani ba zaki ba wani kawai idan ya ga wani murtikeken kato ya daga wuka kamar zai soka mar ko ya daga sanda kamar zai buga mar amma ya kyale shi ya ce Allah ya soka ya tafi in ba ai wasa ba sai wata wannan abun yana masa gizo in ba kai wasa ba sai an hada shi da ruqiya amma saboda ta'addanci irin na dan adam ya ce wai ya ga mala'ika ko ya ga Allah sai Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira kai amma sun daukar wa kansu abu mai nauyi ba su san me suke magana bane mala'ikan da kwaya daya yana da fukafiki 600 kowane fukafiki cikin 600 nan kwaya daya kawai daga ciki zai iya nade duniya da shi a ce ka ganshi kina Allah ya ce yawma yarawnal mala'ikata ranar da za su ga mala'iku kiri da muzu la bushra yawma izil lil mujrimin daga wannan ranar sun daina fara'a har abada
in kaga kaga abu kana dariya bai tsora taka bane amma in kaga abun tsoran da tsoro ya kai tsoro to daga ranar ka daina dariya ko abun dariya ake cha za kai dan baku ga kaza bane to da ka malaika ba abun wasa bane ballantana ubangijin malaiku subhanahu wataala to da ka da Allah ya boye mana wadansu abubuwan ba ma ganin su rahama ce gare mu duk wanda ya ga malaika kuma ya ci gaba da rayuwa lafiya to wannan sai dai wanda Allah ya nufe shi da rayuwa kuma Allah ya tabbatar da zuciyarsa irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika jibril kiri da muzo kuma yazo ya ci gaba da rayuwa lafiya shi yasa sau da dama sahabbai in suka yi wani abu sai annabi ya ce musu da kun san abin da na sani da kun taba ganin abin da na gani wallahi da ku kanku yafi yawa akan dariyar ku labakaitum kathiran wa ladahiqtum qalilan manzo Allah ya ji ya ga wuta da idansa yaga aljanna da idansa kuma yazo ya zauna lafiya kai yau in aka nuna maka wuta to tun daga nan ka gama yawo tun daga nan ka gama yawo to da ka yana daga cikin hikimar boye mana wadansu abubuwa dan tausayin mu dan jin kan mu dan Allah ya san zukatan mu ba za su iya daukar ganin ire-iren wadannan abubuwan ba Allah bai yi mana karfi da quality da juriyar da zamu ga irin wadannan abubuwan kuma mu zauna lafiya ba daga ciki hatta aljani da kuke gani Allah ya boye mana ganin aljanu saboda ya tausaya mana saboda aljanu suna da halitta mai ban tsoro mai muni wanda in muka gansu ba za mu zauna lafiya ba shi yasa Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatin awliya'a lil ladzina la yu'minun shi iblis da shi da zuriyarsa suna ganin ku ko kuma ba ku ganin su me yasa muke ganin su ba sa ganin mu a mu suke ganin mu ba ma ganin su saboda mu ba za mu juri ganin su ba Allah ya musu halitta mai ban tsoro halitta mai muni wanda in muni yayi muni in ka ganshi tsorata kake kamar yadda in kyau yayi kyau shi ma in ka ganshi furgita kake to dan haka Allah subhanahu wataala ya boye mana irin waɗannan abubuwa ya boye mana abubuwan da idan mu ba zai juri ganin su ba ko zuciyar mu ba za ta daure ba bayan ta gansu waɗannan adunkula su ake kira da suna gaibu hikima ta biyu ta boye mana waɗannan abubuwa shine dan Allah ya gwada waye zai yadda waye ba zai yadda ba yanzu Allah da ya samar da kai daga babu ya busa maka numfashi yayi sama yayi ƙasa ya saita maka rayuwa yayi ma abinci yake narkar da abincin a jikinka duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba na iko yayi maka sai ya ce zan maka kaza kuma sai ka ce ƙarya ne ba za ka iya ba to a cikin mutane akwai masu irin wannan kasassabar sun san Allah shi ya samar da su daga babu shi yayi duniya shi yayi kaza shi yayi kaza amma duk da haka in ya ce musu zan yi kaza sai su ce a'a yanzu misali mutuwa a tashin alkiyama da yawa kafirai ba su yadda da tashin alkiyama ba sun yadda Allah shi ya halitta shi yake raya halitta shi yake kashewa amma wai tayar wacce ba su yadda zai ba wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida wa rufatan a inna lamab'uthuna khalqan jadida sun ce wai yanzu mun in muka mutu muka zama kashi aka binne mu muka rididdige wai kuma za a tayar da mu suna ganin tashin ba zai yi ba amma sun yadda halitta ta yi rayuwar ta yi kashewar ta yi tashin ne ba zai yi ba to wannan yana daga cikin hikimar Allah na boye gaibi dan ya zama jarrabawa ubangiji shi ya raya ka a cikin mahaifiyarka yake kai maka duk abin da kake bukata a cikin mahaifiyarka kuma shi ya sa ka a cikin kabari bayan an kashe ka ko bayan ka mutu to amma sai kake jin cewa Allah da ya kula da kai a cikin cikin mahaifiya ba zai iya kulawa da kai a cikin kabari ba Allah da ya fito da kai daga cikin mahaifiya din rantsinsa kuma ba zai iya fito da kai daga cikin ƙasa ba ai kusan abubuwan biyu ne makamantan juna shi yasa Allah ya ce qutilal insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu faqbara thumma idza sha'a anshara Allah ya ce ala wadan dan adam din da ya kafircewa Allah ma akfarahu me ya shi zuwa ga kafircin min ayi shay'in khalaqa ba zai tuna daga me aka halice shi ba an halice ka ne daga abin da ba komai ba shine mani da Allah yake so ya nuna mana isassa da ikonsa da zai yi mu sai mu daga abin da ba komai ba in ba Allah ba ba wanda zai iya maida mani da ya fita daga jikin dan adam ya zama mutum Allah ne kadai zai yi haka alam naqlukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun waylun yawma idhil lil mukadzibin
ubangiji madaukakin sarki yace min nudifatin daga dugon mani ne khalaqahu Allah ya halicci dan adam faqaddarahu kuma ya gwagwada masa komai yay maka lokacin zama a ciki da lokacin da za a haife ka da lokacin rarrafe da lokacin shan nono da lokacin da zaka fara tafiya da lokacin da zaka fara kama abinci da lokaci har zuwa mutuwarka komai Allah ne ya shirya maka ubangiji madaukakin sarki yace fun masabila yassara kana cikin mahaifiyarka mu muka shirya maka hanyar da zaka fito duniya hanyar da dan adam yake fitowa ya zo duniya shine ta farjin mahaifiyarsa in ba Allah ba ba wanda yake fito da mutun ta wannan wajen abinda zai nuna maka haka a yanzu idan mace ta haihu da minti daya in ta haihu kace a maida dan ta inda ya fito kaga zai koma wallahi in duk duniya za ta taru ba za ta iya maida shi ba amma kuma ta nan ya fito saboda fitowar ikon Allah ne amma komawar fa Allah babu hannunsa a ciki dan haka in duk duniya za ku taru ku ce ku yi ba za ku iya ba kuma ka duba ka gani ai ga baki nan me yasa dan adam baya fitowa ta baki ko ba haka ba a yau da a ce za a samu matsala a ce ga mace za ta haihu amma dan ya taho ta baki farin ciki za a yi ko murna ko bakin ciki fargaba za a yi ko murna ai ba farji ne kadai hanyar da za a fito ta ciki ba ga hanci nan ga baki nan ga kunne nan ga ido nan ga dubura nan amma duk Allah bai zabi nan ba sai nan ya zaba saboda iko kuma duk duniya in ta ce za ta canja bata isa ba wallahi yanzu a ce likitoci su ce mu za mu yi juyin juya hali yanzu mata za mu canja musu haihuwa su daina haihuwa ta farji su koma haihuwa ta gaba a data ta baki ba wanda ya isa wannan juyin ina fata an gane to da haka Allah yake wadaran wanda yake musu da mu bayan duk mun masa wannan thumma amatahu fa aqbarahu mu muka kashe dan adam mu muka yi masa gatan kabari domin in ka koma tarihin yadda aka samu yadda ake binne mutum a cikin kabari bayan ya mutu ba dan Allah ya kawo wannan kimiya da fasahar duniya ba ba wani dan adam da zai iya gano ta gawa farko a duniya da aka same ta rasa yadda za a yi da ita aka yi dan annabi adamu da ya kashe dan uwansa ya dau gawar yana ta tiri-tiri da ita a duniya ya rasa inda zai kai ta sai da Allah ya soye masa gata sai ya turo hankaki guda biyu suka yi fada daya ya kashe daya dan a nuna masa yadda ake binne mamaci da dayan ya kashe dayan ya zo ya tona kasa da bakinsa ya ja ga dayan ya sa ya rufe to sannan shi kuma ya gani qala ya wailata a ajastu an akuna misla hadhal ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadiri ya dawo yana takaici yana cizan dan yatsa hankaka yafi ni sanin yadda zan rabu da gawar dan uwana to shine hikimar da Allah ya samu wa dan adam shine thumma amatahu fa aqbarahu bayan mun kashe dan adam bamu bar gawarsa akan titi irin yadda muke barin ta akuya ko ta tsera ko ta doki ko ta kaza ka taba ganin anyo doki kabari a wanki kashi ko a bata igiya bata lokaci ne dan adam ne kawai gawarsa take da kimar da in ka ganta a sama to ta wulakanta gatan ta shine a tona rami a binne ta daka ubangiji madaukakin sarki yace thumma amatahu fa akbarahu thumma idha sha'a sannan duk lokacin da Allah ya ga dama na kabari sai ya fito irin yadda ya ga dama na ciki ya fito to haka duk lokacin da ya ga dama na kabari zai fito to amma abun mamaki zaka ga wani ya yadda da Allah a wani abun yayi musu ikon Allah da kudrar Allah a wani abun to wannan yana daga cikin hikimar gaibu sai Allah ya kawo wani abun da hankali ba zai yadda ba in dai tantagariyar hankali ne babu imani sai kuma ya ce ni zan yi to anan ne ake gane mai imani da hankali da kuma mai hankalin da bai da imani da ma tuburan mahaukaci domin duk mutumin da ya san kudirar Allah to ya san ba abin da Allah zai ce zai yi wanda zai gagare shi duk mutumin da ke da imani ya san ba abin da Allah zai gagare shi to amma mutumin da ko hankali ke gare shi amma ba imani to sai ya rinka gani abu in hankali ba zai yi ba to Allah ma ba zai iya ba saboda shi kololuwar abin da ya yadda da shi shine hankali bai san ku hankali halitta ce daga cikin halittun Allah ba kuma ba komai bane hankali domin akwai abin da yafi karfin hankali yafi karfin tunani da haka Allah yake allazina yu'minuna bil ghaib sune waɗanda suke imani da duk abin da muka gaya musu ko sun sani ko ba su sani ba ko sun fahimta ko ba su fahimta ba wa yuqimuna salata kuma suke tsaye da sallah wa mimma razaqnahum yunfiquna kuma suke ciyarwa daga dukiyar da muka azurta su da ita to kaga anan an gabatar da batun imani kafin batun sallah kafin batun zakka
malamai suka ce dan a nuna maka shi aikin addini haka yake daki daki kafin kai sallah sai ka zama mai imani da za kai tsallan badake ka fara sallah ba kai imani ba to dungura kawai kake ba sallah kake ba shi yasa kafirai suna sallah ko ba sa yi amma sai Allah ya ce aikin banza suke yi wama kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun sallar da suke yi a coci coci suna cewa suna prayer kwarai sallah ce tafi ne da fito da tsalle ubangiji yace kuma ba za ta hana su musa su autar jahannama ba saboda sallah ce da aka yi riga malam masallaci bai imani ba aka kai ga yinta da an yi imani to imanin zai koyar da yadda za a yi sallar kuma in aka yi sallar sai Allah ya karba saboda an bisharadi an cika kaidoji da haka ko kai a yau da kake sallah ka sani in ba ka da imani to sallar ka adungura kake yi domin ka'idar farko shine imani yu'minuna bil ghaibi sannan wa yuqimuna sala to sannan wajen sallah sai Allah ya ce suna tsai da sallah bai ce ba suna sallah saboda ita sallah ba wai kai ta bane ka tsai da ita ne an gane ko akwai kuma bambanci tsakanin yin sallah da tsai da sallah mutumin da zai yi sallah sau daya a sati yana sallah ko baya yi yana yi yana sallah amma baya tsai da sallah mutumin da zai yi azhar ya kila asar yayi magriba ya ki isha yana sallah ko baya yi yana yi amma baya tsayi da sallah to ku gane bambancin yin sallah da tsayi da sallah shi Allah ba yin sallah yace ayi ba tsayi da sallah yace ayi wa yuqimuna salata an gane ko wa aqimus salata wa atuz zakata bai ce ba wa sallu sai yace wa aqimus sala an gane ko to ya ake tsayi da sallah ana tsayi da sallah ne da sharuɗa guda biyu sharadi na farko yin ta da ilimi kamar yadda shari'a ta ce kamar yadda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ba kawai ka shigo masallaci kaga yadda mutane suke yi ka bi su ba a'a sai ka je ka karanci sallah ka je makaranta a koya maka tun daga tsarki zuwa alwala zuwa kabbara harama zuwa sallama sharadi na biyu shine kayi ta akan lokutanta innas salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta sallah ga mu'minai wajibi ce mai hada da lokaci da mutun zai rinka yin sallah ko ya iya ta amma ba akan lokutanta ba ba a ce da shi mai tsai da sallah ina fata an gane to da haka mai sallah yana shiga wuta amma mai tsai da sallah baya shiga wuta kafiri yana iya sallah amma baya tsai da sallah mumini shike tsai da sallah yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala to sannan Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna daga abin da muka azurta su kuma suke ciyarwa min din nan min ce tabidiyya da take nuna shashi ba duka ba Allah bai dora mana mai kyauta da dukiyar mu duka ba abin da ya dora mana shine mu yafaci wani bangare na dukiyar mu ke bayarwa shine zakka amma ba duka ba to shi yasa aka kawo harafin min to sannan malamai suna da kaida duk inda kaji an hada sallah da sadaka to sadakan nan ma'anarta zakka shi yasa malamai suka ce sallah da zakka sun zo a hada da juna a Qur'ani sama da aya 80 da haka ƴan uwan juna ne ba a raba su duk inda Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakka an gane ko kowa min ma razaqnahum yunfiqun to ana nufin suna yin zakka domin ita ake hadawa tsakanin juna to daka ubangiji madaukakin sarki yace wallazina kuma dai sune wadanda yu'minuna suke dai ba da gaskiya bima unzila ilayka da abinda aka saukar gare ka shine alqur'ani wama unzila min qablika da abinda aka saukar gabaninka min at-taurati wal injili wa ghairihima na daga at-taura da linjila da ma wanin su domin da at-taura da linjila da dukkan sauran littattafan da suka gabata su ma littattafan Allah ne yadda zaka yi imani da qur'ani haka zaka yi imani da su bambancin shine a wajen aiki idan kai imani da at-taura amma ba a ce kai aiki da ita ba kai imani da linjila amma ba a ce kai aiki da ita ba amma qur'ani kai imani da shi kuma kai aiki da shi an gane ko to daka Allah subhanahu wataala yace suna imani da abin da aka saukar gare ka shine qur'ani da kuma abin da aka saukar kafin ka at-taura da linjila Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nas wa anzala al-furqan sannan ubangiji ya ce wa bil akhirati kuma game da lahira hum su yuqinuna san sakankance ma'ana sun yadda za a yi lokaci kawai ake jira malamai suka ce da ali da yuqinuna da yu'minuna duk daya ne idan ka ce muqin daidai yake da ka ce mu'min an gane ko to amma me yasa anan sai Allah ya bambanta a farko sai ya kare ayar da ta gabata da yu'minun hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون كان أنتي يؤمنون يؤمنون أنكم أكتي يوقنون سكتي هيك مركوي شيني دن أنو أنت مغنى domin kada ai ta fada kalma daya har ka kosa domin bisa ga dabi'ar dan adam in ya fiye jin abu daya sai ya kosa da ji ko mun dadin abu to shi yasa a wani wajen a madadin Allah ya ce yu'minuna sai ya ce yuqinuna amma da yuqinuna da yu'minuna duk ma'anar su daya ne wasu malaman su ce a'a suna da bambanci yu'minuna masu imani yuqinuna imanin su ya wuce na yu'minuna masu sakankancewa na yadda daban na sakankance kuma daban an gane ko da haka imani haka yake a hankali yana habaka har ya kai karshe a farko an ce yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabil akhirati sai aka ce yuqinun shi yasa malamai suka ce idan kuka lura da kyau za ku ga sharuɗan da aka faɗa a farko a gaba an ƙara su shi yasa imanin ya habaka daga yu'minuna ya koma yuqinuna hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون كاجا أنا أبو جدا أكوي أكفت إيماني دعائي سيد سلا إمفاكي توميون وننم كمؤمنيني تاما وندي كارا أكم وننم فسكت شيء يكاي ياي إيماني دلتر تفن دسك جباتا ياي إيماني دران الله را دزات زونن جبا تايوان نيات الكلمة يؤمنون يا كيمي يؤمنون شيسا آير جبس الله شيء والذين يؤمنون بما أنزل إليك كاغا قاري أكن وانشان وما أنزل من قبلك قاري أكن وانشان وبالآخرة هم يوقنون قاري أكن وانشان وما دي مغانا مفي إنغانشي شيني دا الإيمان دا الإيقان دم أنت ديني دا المؤمن دا الموكن دم أنت ديني دا يؤمنون دا يوقنون دم أنت ديني دوم يازو أحديثا تنبايا قبلي حديث براء من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي أما المؤمن وفي رواية أو الموكين كاغا كينان دا المؤمن دا الموكين دم أنا دايتي وبنجي جي مدعوك جنسر كيتي أولئك ودن دا سكا تكا ودن ننسيبو في على هدى من ربهم سوكي كان تنتقرية شريعة دا غوجان وبنجي جنسو ما نامت كاركنا سوكا زما شريعة ينباوا توسيكا بوطن چان قائدو جي كاتكا ودن چان شروطا تندقى إيماني دا غيبي سيدة سلا بعد زكاين الله يهولي مكا إيماني دا لتتفن دسكا غباتا imani da littafin da yake lokacinka sannan kuma yadda da ranar lahira duk wanda yayin wannan alahu da min rabbihim suna kan shiriya daga wajen ubangijin su wa ulaika kuma irin waɗannan humul muflihuna sune bayi waɗanda za su samu babban rabo to idan kuka lura da kyau tun daga aya ta farko zuwa aya ta biyar magana ake akan nau'i ɗaya na mutane wanda muka ce guda hudu wanda suka tattara a Madina duk yanzu ana magana ne akan nau'i na farko sune mu'minai Allah ya gabatar da bayani akan su ya kawo su a farko saboda su suka fi kowa daraja to bayan su kuma za a shiga bayani akan wani nau'in na biyu sune kafirai sai kuma a zo nau'i na uku sune munafikai sai kuma a zo nau'i na hudu sune ahlul kitabi yahudu da nasara babban darasin da zamu dauka akan wannan gaba shine magana akan imani imani shine alaƙar bawa da Allah ba wani abu da yake alakanta bawa da Allah in ba imani ba in kai fari ne ba ruwan Allah da farar fatarka in kai baki ne ba ruwan Allah da bakar fatarka bakinka ba zai hana ka saduwa da Allah ba in kai dan birni ne ba ruwan Allah da birnincinka in kai dan kauye ne ba ruwan Allah da kauyencinka in mai kudi ne ba ruwan Allah da kudinka mai mulki ba ruwan sa da mulkinka alakar kawai bawa da Allah ita ce alakar me imani duk wanda yake imani ko a ina yake yana tare da Allah kuma Allah yana tare da shi innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahman wudda innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu daka imani imani shine alaƙar bawa da Allah mu maida hankali da imani kuma mu guji dukkanin abin da zai mana barin imani kuma mu yi ta roƙon Allah dirdin tsun zamani Allah ya sa mu zama cikin bayi masu imani Allah ya raba mu da barin imani saboda lokaci zamu tsaya nan abin da muka faɗa ya zama daidai Allah ya hada mu alada wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh